wannan forex kake yi ka gani. Idan kana forex misali dole kamata yayi ace ko dai kana da wani wanda zai guiding ɗinka ko kuma misali ka fara da copy trading. A wannan app ɗin da na shiga SA yana ba mutane dama akan yadda za su yi a copy trading. Za a gani nan wannan mutum ne, wannan mutum ne, wannan mutum ne. Kowanne misali idan ka ɗau a nan gurin misali ka gani nan na farko shine profit da losses da yayi. Nan sama tsakiyan nan kenan nan gurin shine adadin mutanen da suke kwafinsa. Nan kuma idan kai copy ɗin shi ga adadin abin da zai ɗauka nan na commercial wanda shine 30% na abin da kake yi. Za a yi ta ganin su kala kala. To amma idan ka zo shine kai da kanka za ka yi deciding. Yawanci ba a fiye cewa ku je ku zaɓo wane ba. A'a, kai da kanka za ka duba ka ga profit da loss. Ka ga wannan misali mutum 200 ne suke bin sa. Bari mu taɓa ma shi ka gani. Mutum 200 ne suke bin sa da 53 ka gani. Idan ka gaya maka kuma sannan in ka bi shi a kyauta ne ba zai caje ka komai ba. Sannan kuma ga iya abin da ya samu nan ina tunanin within 24 hours ya samu wannan ribar. To kai da kanka kai za ka zaɓa, za ka ji cewa waye kake ganin cewa abin da yake yi ya maka. Misali in ka ɗau wannan za ka ga mutum 2000 ne suke bin sa. Commission shi 30% ɗin ribar da ka samu. Nan shine adadin abin da ya samu na riba. Sabida haka ba da ka za ka yi ba in dai za ka yi wani ya ce wai a comment section idan misali kuɗinka ya kai na Dangote ka shiga forex trading ko crypto trading za su ƙare. To ai na Dangote ma ba su da yawa. Idan kuɗin duniya ne ina tunanin wannan kuɗin ka saka kawai sai dai ka ɗan wani abun da ba ka gane ko me ba kawai ya zo ya tafi da su. Sabida haka dole da abin da za ka misali ka nemi masana su guiding ɗinka. Sabida kullum wannan da kake gani ana rasa kuɗi. Shi yasa ake cewa a fara da demo account. Demo account maganar gaskiya yana ba da ƙwarewa sosai wacce za ta sa duk lokacin da ka fara za ka san ya za a yi ka saka business ɗinka misali daidai gwargwado wanda asara ba ta zo da yawa ba. Shine magana. Allah ya sa mu dace.